kashe ni da soyayya Fatima Zahra, na rike ki da gaske na yi dabara. Me sai sa ki Fatima Zahra, na rike su kalaman ki Fatima Zahra. Ki rike mini alkawari, Zahra jani ki kai ni wani sabon al'amari, so ya shige ni. Ba ruwansa da kyau na jiki, bai dubi na launi. Karki bar ni jiki zai kama da cuta mai muni. A cikin samari na yi zarra, ke ce farin ciki na Zahra.